murna muke da auren su mun tare ne ango ga ikilima nan amaryarsa Allahu ya bar su tare. Bismillahi Allah kai ne mai sama, kai zan safari ya Allah don bana zama. A waka ce zai yo ya Allah ka ban hikima, domin tare zan wake da amaryarsa ikilima. Aure an daura Allah kore tsangwama, ka bawa masoya haƙuri duk sai zama. Soyayya duka ta tafi yanzu komai an gama, sai dai haƙuri zai zo ba wai soyayya ce ba. Mutari kai ne ango to kai ne uba, don a gurin ikilima yanzu kai ne ja gaba. Ka san mu jigunta a yanzu ba kuma ja da ba, aiki ya taho gare ka turai sai ka yo hidima. Kai ne abun sauraro a gwata har kallo duka, kai ne zaka fita ka nemo ta sai ya baka. Ti dai sha sutura a yanzu kai za ka yi haka, kai ne za ka yo komai a kullum babu da shakka. Haƙuri sai ku yi ta yi, zama aure ibada haka dai kuma za a yi. Allahu ya bar ƙauna sannan kuma ya kau da gaba. Ka zama mai tausan ikilima daure kajiya, ka kai da matarka ikilima zauna lafiya. Komai za ya zo haƙuri ake sha'anin duniya. Kwana a tashi dai wata rana sai dai fa labari. Mutari ango ka rike dai shawara, na san ka buɗe kunne san ba takura. Zancen gaskiya da daɗi ya zo ba jira, ɗauki batun da na baka shi dai zai yi ba sanya. Amarya ki ladabi gurin angon kito, angon kimon tari shine jirgin fito, shine za ya kula da ke abadan dai kin fito. Ki zan so ki zauna da kada da ki sa fushi a ranki. Kar da ki yo fita a gida na aure kin jiya, ki zauna sai da izini namiji. Kuma sannan ke tsaya, hakan zai yi to daidai shi ne kwanciyar hankali. Banda auren bashi a gurin makwabta kin jiya, ki kare mutuncin ki shi ne babu hayaniya, sannan ki kula da tsafta karki turjiya. Ina saki ɗauki zance na ki jaraba shi ba ƙarya.
kuka yo ba tuntube. Allahu ya baku tare auren ku ya kara karko. Masoya a yanzu sai murna suke, sun taru suna ta murna hada rawa suke, sunayensu zan sakawa yanzu ina kuke, abokan ango da kawaya amarya dai ana ta murna. Abokan ango su ma fa ayo murna suke, Zirkibilu shi ma fa ayo murna yake, Bashari Boyal shi ma ayo murna yake, ga Ibrahim ma shi ma ayo murna yake, Gwaje mai shayi shi ma ayo murna yake, Abdullahi dan Auta ayo murna yake, ga Sule DJ nan shi ma murna yake, Badaru mai taji shi ma ayo murna yake, Murtala Goje shi ma ayo murna yake, Saminu baban Sadiya ayo murna yake, ga Sufiyanu shi ma fa ayo murna yake, ga Zaharaddini shi ma ayo murna yake, Abdullahi shi ma ayo murna yake, Abdulbaki shi ma ayo murna yake, Hamisu Dolo shi ma ayo murna yake, Shafi'u Kito shi ma murna yake, Rabi'u Zabi shi ma ayo murna yake, ga Abubakar shi ma fa ayo murna yake, Idi Ciyaman shi ma ayo murna yake, Nasi'u na Dodo shi ma ayo murna yake, kawaye na amarya su ma ayo murna suke, ga Sadiya ita ma fa ayo murna take, Fauziya na ni yan mallam murna suke, Rahila a yanzu ma ita ma murna take, ga Farkayya yau ita ma ayo murna take, sai kanna ango su ma ayo murna suke, ga Famudan Suru shi ma ayo murna yake, ga Shamsu shi ma ayo murna yake, Aminu Abubakar a yau duka duk murna suke, Rikayya Ige Amina ayo murna suke, Jamila Sahura ayo murna suke, ya salli da jama ayo murna suke, Sani Masta shi ma ayo murna yake, gaba uwayen ango su ma murna suke, ga baba Shaibu shi ma murna yake, ga baba Idi shi ma ayo murna yake, ga baba Bello shi ma ayo murna yake, ga baba Kwalle shi ma ayo murna yake, ga baba Malaki ayo murna yake, ga baba Umaru shi ma murna yake, ga baba Sa'adu shi ma murna yake, ga baba Dakane shi ma murna yake, ga baba Kasimu shi ma murna yake, ga baba Salihu shi ma murna yake, waye na amarya ayo murna suke, hada antin na amarya ayo murna suke, maza da mata ayo murna suke, kai hada yayye ma ayo murna suke, hada kanne ma fa ayo duka murna suke, Muhammad Idi ma ayo murna ake, Tahi Abdullahi ayo murna ake, Malam Haruna shi ma ayo murna yake, ya hayya ya shi ma ayo murna ake, ga su Tinau da Badaru su ma murna suke, Wakala Salisu ma ayo murna suke, ga Ibrahim shi ma ayo murna yake, Sama'ila da Dahiru
da Aisha ayo murna ake. Aisha Adamu Hansi ayo murna ake. Amina Luba Talatu ma ayo murna ake. Sahiya Inno su ma ayo murna suke. Rabi Jamila Shafa'atu yo murna ake. Zulaihu da Gado ha ayo murna ake. Tartahi Inno ha ayo murna ake. Shehu Doya Adamu Doya duk murna ake. Ya Farkaya ita ma murna take. Yahaya mai Kasiya shi ma murna yake. Zakiya Jamilu ma ayo murna ake. Aliyu Muhammadu ma ayo murna ake. Ga Usman da Hansa'u ayo murna ake. Amatullah Hadiza ayo murna ake. Yaro Umma su ma ayo murna ake. Farkaula da Sa'adatu ma ayo murna ake. Fatimomi ma ayo murna ake. Sai Hajara Lami ma ayo murna ake. Farida Abu Dar Gogo ma ayo murna ake. Sakina Bela'u duk ayo murna suke. Bello Sahalu Ibrahim murna ake. Malam Goji na Kadage ayo murna ake. Ladi Sherehu duk ayo murna suke. Kankane Nuhu Bako duk ayo murna suke. Yahada Shafa'atu ha ayo murna suke. Salihu Bandan Ada ha ayo murna ake. Zara'u Amaratu Ikilima ayo murna ake. Baran Silla dan Amarya ayo murna ake. Hajiya Aisha Abubakar murna take. Hajiya Hajara ayo murna take. Sai Hajiya Adama ma ayo murna ake. Sai Hajiya Jamila ayo murna take. Da Hajiya Hansi ita ma murna take. Da Hajiya Hadiza ita ma murna take. Da Hajiya Jummai ita ma murna take. Da Hajiya Kulwa ita ma murna take. Da Hajiya Amina ayo murna ake. Da Hajiya Sauda ita ma murna take. Da Hajiya Lubama ita ma murna take. Da Hajiya Amatullah murna ake. Malam Haruna Kwamsi yo murna ake. Sai Halilali Tukur duk ayo murna suke. Aina'u Ali Ibrahim yo murna ake. Ladidi Zahariya murna ake. Da Mustapha shi ma ayo murna ake. Da Dan Abu Sani ma ayo murna ake. Ada Baba Dan Malla ayo murna ake. Na Goje Dan Lami ma ayo murna ake. Maharaj Dan Kunya ayo murna ake. Santa da Rashidu ha ayo murna ake. Salisu mai kwankwan ha ayo murna ake. Usman Doya Abuja yo murna ake. Dan Jummai shi ma ha ayo murna ake. Fatima Momi Lare Nasara murna ake. Suwaiba Igi yo murna ake. Yamadariya Inno ha ayo murna ake. Bara'atu Bela'u Garda ayo murna ake. Ana ruwa Bako murna ake. Inno Sadau Bajina murna ake. Har sai Mamun Tari mai zuma murna ake. Sama a gada ayo murna ake. Kwalle matan manya ayo murna ake. San mawaƙin ya zo ya sani a Musa Zamfara ne yanzu na san an sani bara in ba ku kwannan ba idan kun je ku dan tunani. Ƙarin bayani za a yi tuntuɓar nambar waya kamar haka: 091-958-7884 ko kuma 09046815824. Naku Zamfara, huta lafiya, ina muku fata alkhairi. Giza Records.